labaran duniya kenan da za ki dinga saurara daga tashar labaran Hausa News. Rayuka da dukiyoyi. Gwamna Ademola Adeleke shine ya sanar da dokar ta cikin wata sanarwa mai dauke da sa hannun kwamishinan yada labarai da wayar da kan jama'a na jihar Kolapo Alimi. Alimi ya ce dokar ta bacin na da nufin dakile taɓarɓarewar doka da oda a yankunan tare da dawo da zaman lafiya. Gwamnatin ta kuma ba da umarnin takaita zirga-zirgar mutane da ababen hawa a yankunan da abin ya shafa har sai an sami wata sanarwar. Daga jihar Legas, rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da cewa akwai kwararan hujjoji da ke nuna cewa mawaƙin Najeriya Naira Marley da kuma Balogun Olamilekan Elotu wanda aka fi sani da Sam Larry sun ci zarafin marigayi mawaƙin nan Mohbad a lokacin da yake raye. Kwamishinan 'yan sandan jihar Legas Idowu Owuhunwa ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a yayin da yake bayar da ƙarin haske kan binciken da ake yi a kan mutuwar Mohbad. Kazalika Owuhunwa ya bayyana cewar 'yan sanda sun gano shaidu guda 26. Idan za a iya tunawa, Sam Larry ya bayyana cewar faɗan da ya da Mohbad akan kuɗi ne na sama da naira miliyan 2 da marigayi mawaƙin ke bin sa bayan da ya sha suka a shafukan sada zumunta bayan wani faifan bidiyo da suka yi da shi da wasu mutane na cin zarafin marigayi Mohbad a shafukan sada zumunta. A nan kuma gwamnatin jihar Ogun ta bayyana daukar sabbin malamai 1,000 a makarantun gwamnati a wani mataki na inganta koyo da koyarwa a fadin jihar. Gwamnan jihar Dapo Abiodun shine ya bayyana hakan a bikin ranar malamai na shekarar bana da aka gudanar a ɗakin taro na Obas Complex da ke Abeokuta babban birnin jihar. Zalika ya ba da tabbacin yi wa fannin na ilimi garan bawul, inda ya kara da cewa aminci da daukar ma'aikata 100,000 don karfafa bangaren koyo da koyarwa a jihar Ogun. A nasa bangaren shugaban kungiyar malamai ta ƙasa Abiodun Akinola ya gode wa gwamna Abiodun bisa tallafin da yake baiwa malaman, inda ya kira da a samar da wani tsari da zai rage yawan ɗaliban da ba sa zuwa makaranta. A nan kuma kungiyar malaman kwalejojin fasaha ta ƙasa ta zargi gwamnatin tarayya da rage wa kwalejojin fasaha a ƙasar nan ƙarfi tare da hana wa ƙasar nan samun ci gaban da ya kamata. Shugaban kungiyar Anderson Ezebe ne ya bayyana hakan a yayin wani taron kwanaki 3 na ƙasa da ƙasa da kungiyar ta shirya a Ikot Usoro da ke jihar Akwa Ibom. Shugaban kungiyar ya goyi bayanan nasa akan irin bambancin da ake nuna tsakanin shaidar HND da kuma na BSc, rashin ci gaban karatu ga masu karatun HND, sannan kuma da bambance-bambancen da ake samu tsakanin masu rike da shaidar BSc da kuma HND a wuraren aiki na gwamnati da dai sauransu. Ya kuma koka kan yadda ake hayar wasu masu welda daga kasar India domin aiki a matatan man fetur da Dangote duk da yawan masu ilimin fasaha da ake da su a faɗin ƙasar nan. Daga jihar Katsina, hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar ta yi barazanar koran malaman firamare da suka kasa daraja harkar ilimi da kiyaye duk wasu dokoki da ka'idoji a jihar. Hukumar ta kuma gargaɗi malaman makarantun firamare da ke faɗin ƙananan hukumomin jihar 34 kan rashin zuwa makaranta. Shugaban hukumar Dr. Kabir Magaji ne wannan gargaɗin a lokacin da yake jawabi ga malamai da iyayen yara a wani taro da UNICEF ta shirya a garin Baure. Magaji, wanda ya koka da halin wasu malamai musamman na karkara, ya buƙace su da su ɗauki aikinsu da muhimmanci ko kuma su fuskanci mummunan sakamako daga gwamnatin jihar. Jami'ar jihar Gombe ta shirya karrama Abdullahi Usman, wanda aka fi sani da injiniya Hadi, yayin bikin yaye ɗalibai da za ta yi. Usman dai wani injiniya ne da ya koya wa kansa harkar, mai shekara 71, wanda ya kera jirgi mai saukar ungulu, risho mai amfani da ruwa na daga cikin kere-keren da ya yi da dama. Sauran mutanen da za a karrama sun hada da mataimakin shugaban kasa Kashim Shatima, tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, Farfesa Idris Muhammad da dai sauransu. Da yake sanar da hakan a taron manema labarai a jami'ar, shugaban jami'ar Aliyu El Nafati ya bayyana cewar mutanen sun yi rawar gani sosai a bangarorin da suke, inda ya ce kokarin su ya kawo ci gaba a cikin jami'ar. A nan kuma mukaddashin shugaban hukumar hana fasakauri ta ƙasa Bashir Adewale Adeniyi a yau
ya sanar da cewa jami'an hukumar sun kama kwantenoni 20 dauke da tumatirin gwangwani wanda wa'adin aikinsa ya kare a tashar ruwa ta Tinkan Island da ke Lagos. Shugaban hukumar yayin da yake holin kayan ya ce jami'an hukumar da ke aiki a ƙarƙashin kamfanin Port and Terminal Multi-Service Limited da ke ƙarƙashin hukumar ne suka yi kamen a ranar 8 ga watan Agustan wannan shekarar. A cewar Adeni, tumatirin wanda aka biya naira miliyan 116 na kudin shigowa da su, an bayyana cewar kwantenonin na dauke da bawon almond wanda kamfanin Nike Christie Investment Limited ta shigo da shi. Kuna sauraron labaran ne. Labaran Hausa News. Rasa mahallansu a girgizar kasar da ta afku a watan da ya gabata. Idan za a iya tuna, girgizar kasar ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 3,000 kuma suna buƙatar akalla dala biliyan 11.7 domin sake gina wurin da ibtila'in ya shafa nan da shekara 5. Bayan da kwamitin da sarkin kasar Muhammad na 6 ya kafa don kula da yadda za a sake farfado da mutanen da abin ya shafa sun gana a cikin wannan makon, gwamnatin ta ce za a fara biyan dirham ɗin ƙasar 2,500 kwatankwacin dala 242 wanda za a fara rabawa daga yau. Majalisar Masarautar ƙasar ta bayyana a ranar 14 ga watan Satumbar da ta gabata cewa kuɗin zai kai ga gidaje guda 50,000 a yankin da abin ya faru. Akalla mutane miliyan 4.2 ne suke zaune a garin Marrakech, wanda yankuna 5 ne abin ya shafa. Daga sauran sassan duniya, kwamitin zaman lafiya mai kula da kyautar Nobel ya ba da shelar cewar wata 'yar ƙasar Iran mai fafutukar kare haƙƙin mata Narges Mohammadi ce ta lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel a bana. Kwamitin ya ce ta samu kyautar ne saboda fafutukar da take akan cin zarafin mata a Iran da kuma ƙoƙarinta na inganta 'yancin ɗan adam da 'yancin kowa da kowa. Narges Mohammad 'yar ƙasar Iran ce mai fafutuka kuma mataimakiyar shugabar cibiyar kare haƙƙin bil'adama, wanda wani da ya taɓa lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya Shirin Ebadi ya kafa. Nemes Mohammadi ta fuskanci hukuncin ɗauri da dama tun daga shekara ta 2011 kuma a halin yanzu tana tsare a gidan yarin Evin da ya yi ƙaurin suna a Tehran akan tuhumar yada farfaganda. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Dillalan mai fetur sun yi korafi cewar an samu karuwar farashin man fetur da suke sayowa daga rumbunar ajiyar mai zuwa naira 720 akan kowace lita ɗaya. Sun bayyana cewar a saboda haka ana ci gaba da rufe gidajen mai da dama a kowace rana, wanda hakan kuma zai iya haifar da matsalar karancin man fetur a 'yan watanni masu zuwa a faɗin ƙasar nan. Rahotannin sun bayyana cewa yanzu haka man fetur a Najeriya ya karu zuwa naira 720 kan kowace lita, kari akan naira 651 da ake siyarwa a cikin watan Agustan bana. Za ku saurari labarin wasanni. Masu sauraron mu, kuna tare da tashar Labaran Hausa. Kar ku manta ku danna subscribe a Labaran Hausa News, ta haka ne kadai da zarar an ɗora sabon aiki za a sanar da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Ni kuna tare da ni Nura Bashir Abdulmumin. Domin ƙarin bayani za ku tuntuɓi lambar waya kamar haka: 090 4200 8177. Ga kuma wanda yake son ya bada rahotanninsa, shi ma zai iya tuntuɓar wannan namba kamar haka. Wanda kuma yake son ya shigar da ƙorafe-ƙorafe da cikiya da sauran abubuwa, shi ma zai tuntuɓi wannan lamba ne kamar haka. Kar ku manta al'umma maza da mata, ku danna subscribe a tashar nan mai suna Hausa Labaran Hausa News, ta haka ne kadai da zarar an ɗora sabon aiki a Labaran Hausa News za a sanar da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Kai maza ko ki maza ki danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna godiya. Kun saurara labaran duniya daga tashar Labaran Hausa News. Sannan na Kwankwasiya Isa Abdullahi Jazino ya zo da mamakin yadda rashin waita ido
ke sanya halin gandujiyar jibansu da kalamai irin na kanzan kuregen alakanta kusufin nasu da sha'ani na rusau. Da yan APC suna da ta ido, wato da wannan maganganun ma su dinga cewa wani ya zalunci al'ummar Kano, wallahi da ba su yi ta ba. Shekara 8 suka yi, har yanzu ba sa iya zuwa su yi tawassuli da wani abu daya da suka taimaki al'ummar jihar Kano, har da za su ce Allah zai dube su wani abu. Kullum magana kuke da magana filin idi. Kun kasa kawo sauran wuraren kamar su Daula da wannan rescos ku ce na wane ne? To mun kalubalance su mun ce ku kawo mana takaddun filin idi wanda isiya inda kuɗin ya shiga gwamnati ta amfana, in ya so sai a ce mun yi kuskure ko kuma ga inda zamu biya, duk ba ku da wannan. To amma sun san aikar da suka yi al'ummar jihar Kano, amma wa'annan abin da kuke faɗa, ni abin da nake kallon ku babu abin da ya muku katutu yake yawo a jinin ku, yake yawo a cikin kwakwalen ku, illa me kun dori akan cewa shugabannin ku sun iya zalunci, sun dora ku akan ku kare zalunci. Kuma dama shi zalunci idan yawo mutum katutu a jiki yake bin jininsa, aka gina shi da zalunci, ya gini yake cin zalunci, to gani yake har in bai yi zalunci ba to Allah ma sai ya tambaye shi ranar gobe kiyama. Amma fata suka yi ana kotu kuma har yanzu ba a gama magana kotu, an riga an gama. Sun yi murnar sati ɗaya, za su yi bakin cikin shekara 8 da yardar Allah. Abba Kabir Yusuf abinda suka yi muka gode wa Allah, Allah ya fargar da mu. Wata ilda ba anan Allah ya jarabce mu ma, wata ilda sun mana illa. Allah muna godiya, mun karbi jarabawa kuma ka ba mu mafita. Mazagacin dattijo Isa Abdullahi Jazinan Kwankwasiyar na waɗannan kalaman ne cikin wata mai kama da sanya rigar kariya ga tsagin da ya amanna da shi. Sai ga kakakin jami'ar APC Kano Honorable Ahmed S. Aruwa ya bayyana da wani jan hankali ga halin siyasar tasu na APC Kano. Ja hankalin dukkanin 'yan jam'iyyar mu na APC musamman wanda suke nan jihar Kano.